Dama tun da ta shigo na kana wani kifi da ido kai ka ga mace ko? To don haka ba kai ba ɗaki na. Na maka katangan karfe nan gurin zaka dinga kwana. Ba safe ba rana ba dare in ka tafi aikin ka dawo nan ne masaukin ka. Komai zan maka shi a nan gurin. Ka ji ni ko? Wai to sannun ku bari in zo. Ina zuwa. Kuma na zo gare ka. Kana ji na? To hajiya. Daga yau ba kai ba ɗaki na. Insha Allah. Babu kai ba ɗaki na ko uzuri ya kama ka na shiga ban ɗaki. To ka je can waje ka kama ruwanka. Can na ce maka, can za ka dinga zuwa. Dama tun da ta shigo na kana wani kifi da ido kai ka ga mace ko? To don haka ba kai ba ɗaki na. Na maka katangan karfe nan gurin za ka dinga kwana. Ba safe ba rana ba dare in ka tafi aikin ka dawo nan ne masaukin ka. Komai zan maka shi a nan gurin. Ka ji ni ko? Naji ba komai naji. Ka ji ni ko? Naji. Naji insha Allah. Kana ji na da kyau? Don haka na gargaɗe ka. Kar ka ce ban gaya maka ba fa. To. Kwana anan. In tashi anan. Ni daban ɗaki na sai dai in tafi bola. Ɗaki na kwana na da tsakan nan. To in damuna ta zo kuma fa. Magana kake ne? Saboda Eh? shikenan.